Sarauniya TV, tashar al'umma. Akwai ƙarfi ice zauna ne maka aski. Garin masoyi bai nisa duk nisa na ganshi a kusa na tabbata ƙaunar ka zuciya nisa ya kasa fita yayyado yayin yaurarsa jini da hanta ni jarumar ka ce a yakin so ni ci gaba zuciya ta ka ce daga mai kwacen ta bangansa ba ko da kuwa a ce sai na nemo falon gora ba ai ko zana ce ba komai na ji babar gaba namiji kamar mace ba shi da wata nasaba safiya maraice ban gajiyar aiki Rafi Mix. Sarauniya TV, tashar al'umma.